Shin kun san cewa yanzu artificial intelligence yana sauƙaƙawa mutane koyon skills cikin sauƙi? A da sai ka ɗauki lokaci mai tsayi kafin ka koyi abubuwa kamar editing, graphic design ko crypto analysis, amma yanzu AI ya canza komai. Yanzu idan ka iya sarrafa AI kawai, za ka iya koyon kusan kowane digital skill ba tare da wahala ba, domin kusan dukkan manhajojinsu suna amfani da AI domin taimakawa. Daga editing na bidiyo zuwa designing har ma da nazarin crypto, AI yana iya rage maka wahala sosai. Amma ga shawara daga gare ni, idan kana son ka zama ƙwararre na gaske, ka fara koyon prompt engineering. Wannan shine sirrin da zai sa ka fi kowa amfani da AI yadda ya kamata. Zai taimaka maka ka zama expert a duk wani skills da experience da kake da shi. Ka tuna, ba wai kawai amfani da AI bane, yadda kake magana da AI shine ke kawo bambanci.